yake the law of dimension marginal utility state that whenever the highest of price is too high, so there is equilibrium point to inflation da deflation kenan. Kai ne babban su. Saboda ni akwai kwado a cikin kwakwalwanda, so sai akwai mai sira a ciki. Kai kullum aka maka magana sai ka dinga cewa gwagwarmaya ni gaskiya na gaji. Comrade ne masu ma al'umma hidima, yan gwagwarmaya. Wannan haɗi yayi. Allah to mai yi wa al'umma hidima, ai na kusa da shi ai kaga shi zai samu da yawa. Ina raba ka da wannan abin, kana kokarin zira kanka. Allah in san da ya ji irin kallon da kake ma matan nan ba za ku shirye. A goma mu mutu a haka, in dai haka ne goma mu mutu a talauci. Matsiyaci kalanka, kaman ka dube ni, ka zo ka ce za ka soya da ni? Da baki faɗa masa ba, an daina azabtar da mu a cikin gidan ne. Ai ina ganin kawai ki faɗa masa duk abin da zai faru ma ya faru. Inda na tabbata da in daina nan, in dai san halin da muke ciki, wallahi ba zai bari ta cuce mu ba, tunda shi yana kaunar mu. This very expensive joke. Sai anti Amira ba? Amiro ne ka zayyana min shi gaba daya, zayyana min shi. Na ce ka zayyana min shi. Kai ka san hancin ni ban san ta ba. Ya Amira, na fara gajiya da karamin abin da ake mana a cikin gida. Gaskiya. Mai gida yanzu ka rasa matar da zaka nema sai matar wanka. Da ya rasu. Ka samu ango. Allah. Umma, kin ji baba ko to wallahi tallahi kake gida. Ai ni na na cinye burodi da ya gale da wallahi. Yusuf, ya kamata ka gaya ma abin da ke faruwa saboda tunda na shigo garin nan tun daga bakin hanya. Sai dandalin da na wuce sai ne ganin ana min gyatsa ne ana min irin maganganun da duk ban ba gane da suka rusa ba. Me ka ajiye kake tambaya na da babu wani abu wani dan Haba, ai ba a wasa da mutuwa. Ana magana hada aure, matsiyaci na cewa sai na kawo idan mutum baya. Yanzu saboda magana ido kawai shi ne kake solo aka ke aishan da ba. In ka je aishan da saka shabu ido ko da goma. Tsoro? Ai ni ba zan tsoro ba. Idan ma da abin da zai sa ni tsoro. Sai dai idan gani na ne a lahira. Amma wahala ba za ta sa ni tsoro ba. Bari makamin da ka sare mu. Ni da zan fara baka aiki. Kuma amma daga baya kawai shine sai na canza zuwa wani lokaci ka gane ko amma uga me yasa